Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yadda nake yin zobe insha Allahu na rafaniya wanda za ka yi aiki da shi sosai sosai. Gare ku mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi har kullum. Sirrin zobe, sirrin azurfa mai rafani. Tasirin wannan zobe yana aiki ɓangaren kasuwa, ɓangaren tasrifi, ɓangaren farin jini, ɓangaren neman sa'a, wajen haƙan zinare ne, haƙan ma'adanan ƙasa da sauransu insha Allahu. Sannan yana da rafani nashi na musamman wanda idan za ka yi aiki tare da shi. Misali kana buƙatar wani abu za ka iya yin kiransa ta hanyar wannan zobe ta hanyar kiransa. Idan ka kira sa sai ka faɗa masa buƙatanka ya kawo maka nan take cikin minti 2 ko cikin 'yan sakwanni da izinin Allah. Yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar ƙarfi. Mu kanmu mukan amfani da insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi. Ga duk masu buƙatar aikin mu a Kamaru kake, a Togo, a Liberia, a Nijar, a Sokoto, duk inda kake a cikin faɗin duniya baki ɗaya, musamman cikin jihohinmu na cikin yankin da suka shafi Najeriya insha Allahu, da kuma sauran ƙasashe kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso.